alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidi wa habibi wa maulaya wa qurratu aini wa wasilati ila rabbi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. alhamdulillahi wata ramadani ya zo, na mamaki za a dinga lallashin musulmi masallaci, a dinga lallashin musulmi wai ya rage kayan da ya siya ya ci riba wata 11 da shi da iyalansa, 'ya'yansa da abokan arziki, wata ɗaya ya sauƙaƙa wa 'yan uwansa bayan Allah saboda alfarmar watan azumin. na mamaki sai an lallashe wannan mutum, sai an lallashe ka. azumin ramadana kake bukata ya zo ka gallaza wa 'yan uwanka masallata, kila ma ka ɗebo abu mai kyau da mara kyau, ka cakuɗa, ka kwaba, ka zuba, ka cutar da ɗan uwanka mai sallah. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ko ka je wajen wanda ba mai sallah ba, yana neman ya zubar da wannan abin saboda ya san in an ci guba ne zai cutar, kai kuma ka zo ka cakuɗa da mai kyau da mara kyau don ka sayarwa da 'yan uwanka masallata masu azumi. to rayuwarka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ba za ka ba matarka wannan abun ba, ba za ka kai gidan surukanka ba, ba za ka ba 'ya'yanka ba, kai ma ba za ka ci ba, amma ka yadda ka sayarwa da 'ya'yan bayin Allah su ci su galabaita. to hasbunallahu wa ni'mal wakil. wannan kenan. yan uwa malamai, masu wazi, masu hawa mumbarin huduba, da masu wazi a masallatai, da masu wazi a gidajen radiyo da talabijin, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. da yawa mutane sun ɓata lokaci, sun hana mutane bayani akan sallah, farillan alwala, sunnonin alwala, mustaban alwala, abin da ke bata alwala. wannan karatu ya zama na ƙauye, ya koma karatun gidadanci, tsohon karatu ne. karatun farillan sallah, sunnonin sallah, mustaban sallah, abin da yake bata sallah ya zama karatun ƙauyanci. a fassara ayar ƙur'ani inda ta dosa ya zama karatun ƙauyanci. hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda ya dosa ya zama karatun ƙauyanci. ba abinda za ka ji daga almajirai yanzu sai wannan malami ya soki wancan, wannan ya soki wancan, ai kabbara, ai cara, ai shewa cikin masallacin ko inda ake yin karatun, ko a talabijin ko a radiyo, kai ka ce ba wa'azin addinin musulunci ake ba. wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana wa mutane bayani, sabon annabi suna sunkui da kai ka ce tsuntsu ne ya sauka akan tarko bai fada ba, ba sa iya daga kai. yanzu so ake almajiri ya zuga malami, ya cashe a masallaci, ya caji, ya more, ya burge, ya zagi dan uwansa, yewa dan uwansa habaici. wallahi mu ji tsoron Allah. ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidu. duk abin da ka faɗa akwai mala'ika a damanka ɗaya, akwai hagun ɗinka, akwai fayil suna rubutawa. kuma wallahi innamal a'malu binniyati. in ka yi hudu ba da niyyar ka tozarta dan uwanka, Allah ya sani. in ka yi da niyyar dan uwanka ya amfana, Allah ya sani. ɗabi'an wa mu ga masallatan juma'a sun yawa, yau kowa so yake ya zama liman,
idan ana taron limamai a kirawo shi, in ana taron malamai a kirawo shi. Baya tunanin shi fa direba ne yana jan fasinja. Direban jirgin sama ne ya fi komai hadari. Direban jirgin sama yanzu rashin lafiya ya same shi yana sama da shi da pilot ɗinsa da co-pilot, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Direban jirgin sama ya da mutum 500, shi ke tukawa, shi ke ɗagawa, shi zai sauka. Kana cikin hadari da kai da fasinjanka. To liman ya fi direban jirgin sama hadari. In sallaka ta yi kyau, tumamu ta yi. In ba ta yi kyau ba, ka ɗauke musu, sun bi ka, sun baka amana, za ku tsaya gaban Allah tare da su. Limamai a kiyayin ɗaukar ayar ƙur'ani a ɗora ta akan wani ɗan siyasa don ana son sa, a ɗau wata ayar ƙur'ani a ɗora akan wani ɗan siyasa don ana ƙinsa. Ka ɗau wani hadisin annabi saboda wani ya baka abin duniya ka ɗora a kansa. Ka ɗau wani hadisin annabi saboda wani ya hana ka abin duniya ka ɗora a kansa. Kana nuna wa Allah so nake ka yi mawa da kaza, ke tashi Allah. Na ga wani abu da ya bani takaici a masallacin manzan Allah a Madina. Wani ya kutsa ya shiga, ya sa abin ɗaukar hoto, ina cewa Allah ga wani Allah ke masa kaza, Allah ina son sa, Allah yi mar kaza, Allah don girmanka, Allah don mai wannan wajen. Wai so yake in ya gama ya cilla mar, ya ga abin da yake mar a gaban manzan Allah. Wani kuma a ƙofar Ka'aba ina la'antar wani, Allah ka lalata wani, Allah ka lalata wani, Allah ka ba wani nasara, Allah ka ba wani kaza, a ƙofar Ka'aba inda annabi Adamu ya runguma gurin, ina neman gafara. Annabi Musa ya taho yana labbaika Allahumma labbaika, annabi Salihu ya taho yana labbaika Allahumma labbaika, annabi Adam ya taho daga Sri Lanka a kafa ya tako ya zo gurin dan ya rungumi wurin ya nemi Allah ya masa gafara. Kai kana tsine ma wani a wajen saboda ya ba su, kana la'antar wani kana masa addu'a saboda ya baka naira 10 ko naira 20. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yan uwa masu wa'azi mu ji tsoron Allah, mu san abin da zai dinga fita daga bakin mu. Shi mai wa'azi ruwa ne mai wanke dauda. Ruwan da yake wanke dauda in ya ɓaci abu ya lalace. Kada mai wa'azi ya zama lagunin fitila, kana ba mutane haske kana ƙona kanka. Kuma ina gaya mai yan uwanmu masu wa'azi, Ramadani zai kama, banda habaici. Karatun ƙur'ani babu habaici a ƙur'ani, ba habaici a hadisi, sai dai in kai ne ka ƙago. Kuma ai hatara da fassara ta Yahudawa sun shiga cikin alƙur'ani, amma ba aya ba ko bi'a, ba aya ba ko wasali. Wajen tafsirin ƙur'ani suna zuba wani abu a ciki wanda zai kawo rudami. Sannan yan uwa musulmi mai hattara wajen kiyaye girman sahabban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Tun daga sayyidina Abubakar har kan iya na ƙarshe wanda ma baka san shi ba kila ko malamai sun san shi, ka girmama su. Matan annabi Muhammadu da nassin alƙur'ani wa azwajuhu ummahatukum, matan manzon Allah iyayenmu ne. Yadda ba za ka zagi uwarka ba, haka ba za ka zagi matar manzon Allah ba. Yadda an so ka girmama matar manzon Allah fiye da babarka, ka kuma girmama babarka don matar manzon Allah ta so ka. Hakanan jikokin manzon Allah, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yudhhirukum tadhira. Ka san girman jikokin manzon Allah
da cikin gidan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. yan uwa musulmi, ina mana addu'a da fatan alkhairi, mu shiga wannan ramadanu lafiya, mu fita lafiya. Ga yaƙi da ake a ƙasar mu, yaƙi muke yanzu a Najeriya, muna yaƙar juna, ba yaƙi muke da makota ba, ko Chad ko Kamaru ko Gabon ko Benin ko Ghana, a'a, a junanmu muke yaƙar junanmu saboda mun saki ubangiji. Yaƙi ake Najeriya, soja na yaƙi, sojan sama na yaƙi, ɗan sanda na yaƙi, civil defense yana yaƙi, talaka yana yaƙi. Talaka yana yaƙi da mai mulki, talaka yana faɗa da mai mulki, kuma ba ya samu sandar talaka da take hannunsa ta fi sandar mai mulki kwari. Da kuwa mai mulki tsimangiya zai ɗauka, mai bindiga sai ya jefa da gudu. Mai mulki tsawa zai yi a gudu, malamin da tsawa zai yi mutane su nutsu. Yau haka muke? To mu je mu tambaye kanmu da kanmu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah kai mana gafara, Allah ka kiyaye mana imani da addini da mutuncin mu. Allah ya sa mu shiga cikin Ramadan da cikin alheri da albarka. In Allah ya yarda wannan karo za mu ci gaba da karatu a fili, wanda ba rai yanzu babu dama sai daga mutum sai mutum, bana kuma za a yi a fili. Allah ka yafe mana, kai mana gafara. Kuma lallai duk abin da mutane za su yi, ka tambayi malamai, sa'ar ulama, duk abin da za ka tambayi malamai. Hatta 'yan fina-finan nan da ake yawan yi mana wasiƙu da aike da test da waya, musulmi da 'yan uwanmu, kada musulma ta shiga wani abu, kar musulmi ya shiga wani abu hatta ya alama hukumullah, sai ya san hukuncin Allah. In nayi abin nan Allah yana so, in nayi abin nan ko Allah baya so. To mu yi kokari yan uwa, mu bai da hankalin mu wajen koya wa yan uwan mu addini, farillan alwala, sunnonin alwala, mustaban alwala. Awwal ma yajibu alal mukallafi tasayyu imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.